أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطيع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. godiya ka tabbata da Allah subhanahu wataala wanda ya azurta mu da ganin wannan rana mai albarka, ranar Laraba bakwai ga watan Ramadan, hijiran annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam na da shekara 1444, wanda kuma shi ne na 29 ga watan uku shekara ta 2023 miladiya. muna addu'a ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ƙara mana fahimta. Allah muna roƙonka ka ɗaukaka mu da abin da muke karantawa duniya da lahira. Allah ka sa da mu tsira gare ni. za mu ci gaba daga inda muka tsaya insha Allah. Allah ke cewa أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات قالوا ما هذا إلا رجل يريد أن يصدقكم عما كان يعبد عما كان يعبد آباؤكم، وقالوا ما هذا إلا إفك مفترى. وقال الذين كفروا للحق لما جاءهم إن هذا إلا سحر مبين. بسم الله الرحمن الرحيم. ولما ذكر عباد الأصنام بالشرك، ma da cewa yayin da Allah subhanahu wataala ya ambaci masu bautan gumaka da cewa sun yi shirka, ko ya ambaci su da suna mushrikai, yumkinu an yadhunna ibadul mala'ika was salihin annahu ghayr mushriki. to tana iya yiwuwa kuma waɗanda ke bautan mala'iku da waɗanda suke bauta wa mutanen kirki sun yi zaton su ba mushrikai bane. an gane la'annahum yad'una asfiya Allah, domin su suna kiran zababbun Allah ne. in yashfa'u lahum inda Allah, domin su cece su a wurin Allah. fa qala ta'ala, sai Allah madaukakin sarki ce wazkur ka ambata musu yawma nahshuruhum jami'a, ranar da yake tara su gabaki ɗayan su. ayar mushriki, ran da yake tara mushrikan. abadatul asnam, su ne masu bautan gumaka, wa abadatus salihin, da masu bautan mutanen kirki, wal mala'ika, da masu bautan mala'iku. idan Allah ya tara su gaba daya, sun ya kuru bil mala'ika, sannan ya ce wa mala'iku a ha'ula'i iyyakum kanu ya'budun, wa'annan ku ne kuka kasance suna bauta muku, wa'annan ku ne suke bautawa. a ha'ula'i iyyakum kanu ya'budun, ita ce hamzatin wa qura bi'dal al-ula alfan wa isqatuha wa tasghir al-ula مع تحقيق الثانية، ويقصر إبدال الثانية ياء ساكنة ممدودة مع تحقيق الأولى. وجينا بيان أكون أهؤلاء إياكم، كان إيه كلام تشاكا ko أهؤلاء إياكم
ko a ha'ula'i iyyaku kanu ya'budu, duka malaman qira'a suna karanta shi haka. To wannan aya da Allah subhanahu wa ta'ala zai tambayi mala'iku to waɗannan ku ne suka kasance suna bauta ma qalu la su ce subhanak, Allah tsarki ya tabbata gare ka, tanzihan laka an shirki tsarki ya tabbata gare ka da barin ainihin abokan tarayya, an ta wani ne Allah kai ne majibincin lamarin mu, kai ne masoyin mu, kai ne majibincin lamarin mu, mun dole mun ba su ba kuma bayan su ba su bai ayala mu wala tabayyana wa ranahu mu ga wani jibintar lamari tsakanin mu da su mun jihati na ta fuskar mu, bal a'aha min intiqal, wato don ya ce su daga ainihin wancan magana shakanu ya abu min aljin, sun kasance suna bauta ma aljanni ba mu suka bautawa ba, sun bautawa ba aljanni. aya shayatun sun bauta ma shaytanu ne, yutiruna hum fi ibadatihim iyana, yutiruna suna yi musu da'a fi ibadatihim iyana cikin bautar da suke mana, shaytanu ne suke sa su kuma suke musu da'a. aksaruhum Allah mafi yawan waɗannan mutanen da kake gani bihin mu'minun sun yi imani da shaytanu, da shaytanu suka yi imani da mu ba, da shaytanu suka yarda ba da mu suka yarda da ubangiji. ai musaddiquna bima yaquluna lahu, suna gaskata abin da shaytanu sun gaya musu alama zahara yana akan abin da ya bayyana gani, da annal amila ghalibun, domin shi ne aiki mafi rinjaye yasta'malu jawarihu taba'an li imani qalbihi, wato gabansa suna yin aiki ne da abin da zuciyarsa ta imani da shi. Mutum yayin mai aiki to gabansa yana yin aiki ne da abin da zuciyarsa ta yi ta imani shi, da haka su sun yi imani da aljanu, da haka aljanu ne ke sa su sisi. Wannan aya irin wannan tambaya da ubangiji subhanahu wa ta'ala yawa mala'iku da kuma yace zai ma annabi Isa alaihi salatu wassalam game da waɗannan da suke bauta da suke da'awa suna bauta masa, ko suna cewa shi dan Allah ne, ko su ce Allah ne kai shi, ko su ce dan Allah uba Allah ne mai sarki. Wannan abin sun ja sai Allah ya wa annabi Isa tambaya ran tashin kiyama. Allah zai ce masa ya Isa ibn Maryam, ya kai Isa dan Maryam, a anta qulta lin nasi, kai ne ka ce ma mutane ittakhizuni wa ummi wa ummiya, sirke ni da mahaifiyata, ma'ana sirke ta kai da mahaifiyarka ilahi ko ne abin bauta guda biyu min dunillahi, kuma bayan Allah kai ne ka ga ma mutane haka. Sai Allah ya annabi sauran tambayar tashin kiyama, kaga sun zama sai mun tambayar, saboda kar ka dauka wai sun bauta wa annabi sai ba mushrikai bane, kamar yadda waɗannan ma suka bauta wa malaiku Allah tabbatar da su mushrikai. Saboda haka ubangiji subhanahu wataala idan ya tambaya annabi Isa alaihi salatu wasalam an san da zai bayar ta yi daidai da irin an san da malaiku suka bayar. Inda Allah ya tambaye shi, idan Allah ya tambaye shi an ta kunta lin nas ittakhidhu ummi ilahina wa ummi ilahina min dunillahi, sai ce ni subhana sai ya ubangiji sarki ya tabbata gare ka, ma yakunu li an aqula ma laysa li haqq, ai bai kamata gare ni ba, bai kasance gare ni ba kwata kwata in faɗa abin da bai dace, in faɗa abin da ba gaskiya ba, ai wannan bai dace ba, in kunti kuntu fa kada alimta, Allah ina ga musu ka sani, in ya sa su Allah ka sani. Ai shi ma saboda ba shi sa su ba, shi saka zai bakin magana, amma duk wanda ya kira mutane zuwa ga yin sana'a, zuwa ga bauta mishi, suka karɓa kuma su bauta mishi, a ya shiga hukun. Ina fata an gane da kyau, shi idan Allah ya shirin tabbata ta an sa zuwa Allah. Saka yan haka ne ubangiji subhanahu wataala ya faɗa a cikin wata aya da ke cikin suratul nur, a suratul furqan yake cewa wa yawma nahshuruhum wa ma ya'buduna min dunillahi fa yaqulu a antum adlaltum ibadi ha'ula'i am hum dhallu sayyidati qalu subhanaka وبرزا ما كان ينبغي لنا أن نتخذ من دونك من أولياء ولكن متعتهم وآباءهم حتى نسوا الذكر وكانوا قوما بورا. ubangiji ran da zai tara su gaba daya
su masu bautan da wanda suka bauta musu ubangiji subhanahu wa ta'ala ya tara su gaba shi ne wa yawma yahshuruhum ko yawma nahshuruhum wa ma ya'buduna min dunillahi da abin da suke bauta muku ba bayan Allah Allah ya tara su fa yaqulu sai ce waɗanda aka bauta ma a antum azlaltum ibadi haula'i ku ne kuka batar da waɗannan bayin nawa ku ne kuka batar da su kuka hana su bauta na ku ce su bauta wa wani na ko ku ce su bauta muku ku ne kusa su amur dan da sahi ko su ne suka bata da kansu qala zasmi subhanak Allah tarki ya tabbata gare ka ma kana yin baki da na an nattakhidha min dunika min awliya ai bai kamata gare mu ba Allah mu rike muku mabayanka a matsayin musu walakin sai dai matta'atuhum Allah kai ne ka jiyar da su daɗi kai ne ka jiyar da su daɗi ka ba su kwanciyar hankali ka ba su ni'ima a ƙara su zikira wa ba a da iyayensu gaba ɗaya kai ne ka musu ni'ima ka ba su daɗi suka gore a ƙara su zikira har suka manta da ambatan ka kwata-kwata wa kanu qauman mura suka zama mutane ne halaka Allah ka zare shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala yake fara a cikin suratul ahqaf yake cewa man adallu mimman yad'u min dunillahi man la yastajibu lahu ila yawm al-qiyamah wa hum an du'a'ihim ran da ne yake faru wa idha hushira an-nasu kanu lahum a'da wa kanu bi ibadatihim kafirin ubangiji subhanahu wa ta'ala yace man adallu babu wanda ya bata mimman yad'u min dunillahi saboda wanda in ya tashi roƙo yake roƙon wurin Allah saboda wanda in ya tashi bauta yake bautan wurin Allah kuma abin mamaki yana bautawa ko yana kiran man la yastajibu lahu ila yawm al-qiyamah wanda ba zai ta roƙon shi ta kiran shi don ya ce maka mishi ba zai ansa roƙon ba har zuwa ran tashin kiyama ba zai yi ta bauta mishi zai yi ta bautan amma ba zai ansa wannan bautan ba daga nan zuwa ran tashin kiyama dan ya mutu Allah ya shafa wannan mata ba wanda yake shi mata hum an da'ihim gafurun sannan kuma su da wannan ibada da suka yi musu game da wannan roƙon da suka ta yi musu a matsayin suka kyara Allah bayan tashin kiyama kuma za su bar mu za su musa su yi musa su za su gafara cewa mu ya wuce musa su bayi wani zamu shirin nasu an tashi mutane kan rumu a da ran tashin kiyama za mu musu bakiya dan sun ja Allah yadda ya jawo Isa dan Maryam ya tambaya ya tada malaikai musu tambaya shi ma sai ya tada shi ya musu tambaya a haula iyyakum kan yahudu ko kuma antum adrantum ibadi haulai kuka kwatar da su tun da ya san Allah zai tambaye malaiku akan wannan ishu din dan amma Allah abin da bai daɗi ba zai tambaye mai zanni kai kuma yanzu a zo a yi maka kai wa kowan kuma Allah ya ne bai za ku cire masu karuwa da in an yi tashin kiyama ba su da musu abokan gaba wa kanu da ibadatin kafirin za su kafirce mai ibadar da suka yi su ce a mu ba su bauta mana ba kwata ba su bauta mana za ka ku bayan Allah duk abin da ke nau'i ne ibada kar ku shiga kowa sai ga Allah duk abin da ke nau'i ne ibada kar ku duk ma kowa duk iya matsayin shi da darajar shi sai dai da Allah shi kadai kawai Allah wanda bakin sarki ne ke da kowa mu dace Allah ya shirye da sai alaikum za ka ramka Allah kamar yadda kake tafsirin nan soyayyar ka sai jani idan nan fara ba zan iya cewa in kira sunan kan ce ma da shi aran ma ko abu da ya kama da haka yanzu lokacin da rago na mutu ko ka mutu ma misali kaga idan yana raye kaga zai fara ka dan zan ga maka kai a'a idan za a fara Allah ke kira الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون إذا مصيبة سمع الله أكيد سو هو ده يكاري كده جوه المصيبة بيتهم إذا كل يوم ما مسلم إذا كذا من جماعة كتير من رنتاشي كام أبو سعيد إذا سيد من بشيء يقول بس إذا أنا هذا عن غيرك أي جالس الله يوم تبع كهكا سأل الله تبع المسجد an gane da kyau saboda haka duk yadda ka kai da abinka wanda kake kiran nan Allah ne kaɗai rayuwar da baya mutuwa wa tawakkal ala hayyin ladhi za ka in ka tashi roƙo ka roƙe shi in kuma sifata sai ka kira shi to shi ne yake da maganin matsalan ka gabaki da
a babar da zuwa da misali aka ji akwai wanda aka sun ce nan ya ce ya rantsi da annabi shi wala ya zaka rantsi da annabi shi to ai da musu yana da bangare sai yi a yaran da Allah da annabi ya rantsi da Allah da annabi kai da rantsi da annabi wannan ɗaya ke yana da cikin ilimin jahilci ko da kafar annabi saboda rantsuwa ya ayyanta da kowa sai ga Allah mun kana harifan falyahamd billahi aw yasmut duk wanda ya zama zai yi rantsuwa da Allah ji annabi dole zai yi rantsuwa ya rantsi da Allah ko ya shiru an gane da kyau wa man halafa bi ghairi Allah faqad kafara wa ashrak saboda duk wanda ya rantsi da wani Allah yayi kafirci ko shirka dan dini ko yayi kafirci ko yayi shirka ya fata an gane da kyau saboda shi kana rantsuwa da abin da ba abin da yake dole shi ne abin shirka Allah shi rabbi sai sai fa lema la yamliku ba'dukum li ba'din naf'an wa darra fa lema a yau da ku masu bautan da waɗanda kuka yi ta ma kuma ba da abin da kuka yi ta ma kuma bayan Allah la yamliku ba'dukum li ba'din naf'an wa darra to sashen ku bai mallaka ma sashi amfanarwa ko kuma cutarwa ba ai ba'dul ma'burin wani bangare ne abin da aka yi ta ma mubadil abidin wato ba sa amfani da wato komai ga waɗanda suka bauta musu naf'al ba sa amfani musu ba sa samar musu da wani amfani ai shafa'atan shi ne ba sa samar musu da wani ceto wala darran sannan ba sa samar musu da wani cutarwa ta azimi shi ne abautarwa wa naqulu lil ladina zalamu za mu ce waɗanda suka yi zalunci ai kafaru min kulli umma waɗanda suka yi kafirci a cikin kowace al'umma za mu ce musu zai ko azaban narin lati kuntum biha tukazibun ku ɗanɗani azaban da kuka kasance kuna karaitawa a duniya ku ɗanɗani azaban da kuka kasance kuna karaitawa a duniya ga ta ita ce za ku shiga to Allah ka tsare sai Allah shi a karanta wa la tutla alaihim ayatuna dabi'an su idan ana karanta musu ayoyi al-kutub al-munazzala lahum littattafan da aka saukar gare su ko al-kitabul munazzala alaihim wato littafin da aka saukar musu bayyinatin ana karanta musu ayoyi da wani wa bihati wato ayoyi da ma'anar sai ke fili karara bi lisani anbiya'ihim kuma ana karanta musu ta harshen annabawansu kalu sai su ce ma haza illa rajul wannan ba kowa bane face mutum ba kuma bane shi face mutum kuma wani fansa yuridu an yasuddakum amma kana ya'budu abawakum ina so ya kange ku ne ya hana ku bautan abin da iyayenku suke bauta ma ina so ya kange ku ya hana ku bauta ma abin da iyayen da suke bauta ma wa qalu amin malaika wa tuna malaiku da yin wani su wa qalu suke cewa ma hada kitab shi kuma wannan littafin da yake cewa ne da yake karantawa illa ikul ba ko ya gane face shi kuma kiran ƙarya ne akazmin ƙarya ce da tara ya kirkiro ala Allah ya zunya ta ga Allah wa qala alladhina kafaru wadanda suka kafirce bil haqqi wa suka kafirce ma gaskiya القرآن شنو القرآن من هذه الأمة نونا الأمة تبعا لأمم السالفة ورسولنا بالأمم نسكي جباتيس إذن الكفر سوى الشيء كافرتي سواء بين أفكاره يا بيدي تتكلم تغنيسو كافرتي يا بيدي تتكلم تغنيسو شيء سوى الله سبحانه وتعالى يجي فداع وتعالى سوى وما أرسلنا من رسول وما أرسلنا من رسول إلا قال ساهر أو مجنون هذا يقول وما أرسلنا min rasuli ba mu taba aiko ni manzo a tarihin duniya ba mu taba aiko ni manzo ba illa qalu sahari aw majnun sai mutane su ce masa masihirci ko hukunci ba wani manzo da aka taba aiko a tarihin duniya mutane su ga mishi haka ba wani ko ya karma wa ma arsalna min rasul ba wani manzo illa qalu sahari aw majnun ina ba ta an gani Allah ya shirya lamma ja'ahu shi yasa ma ya ce wato shi tunanin su ne zama daya saboda su dukkan gurin da kake da duniya ta tunanin su iri ɗaya ne tunanin su iri ɗaya ne har Allah ya mada ku zai sarki ya cewa a tawaso ne sun magana sosai ne wai waɗannan da suka ce ma annabi su samir ne ko majini ne to za su mutu sai suka gaya ma ɗan baya ko ban aiko muku ku gaya mana ku haka saboda za su mutu suka gaya ma nasu kuma na kuwa da ku gaya mishi haka wai haka suka yi da juna haka suka yi a'a shi ne ka tafi a tawaso bi sun magana wasiya ne a'a babu su da mutane ne kai ba suke tare iyaka wani ɗaurin ɓago an gane da kyau ai saboda ka tunanin kafirai iri ɗaya
akan abin da ya shafi littafin Allah ko kuma manzannin Allah subhanahu wata'ala. Saboda haka wa qala alladhina kafaru lil haqqi lamma ja'ahum, kafirai da suka kafirce ma gaskiya yayin da gaskiyar ta musu suna cewa ne in haza illa sirrun mubin, wannan ba kuma zai face su yi wanda yake bayani ai bayanin bayani. To wannan aya idan mun karanta da cewa mu ga na daga cikin ɗabi'an kafirai idan ana karanta musu ayoyin Allah su jingina wa annabi ne hauka ko sihiri, an gane da ke ko ma ka suka gaya wa annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam wa qalu ya ayyuhan nabi nuzila alaihi dhikr innaka la majnun, ya kai yanda ake so kan da alqur'ani innaka la majnun, lalle kai wallahi mahaukaci ne. Suka gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Idan ko ka duba cikin suratul yaqin ko cikin suratul safat ko kuma suratul yaqin suna cewa wa qalu a inna latariku alihatina li sha'ir majnun, yanzu za mu kyale duwa kan saboda maganar mawaƙi magaukaci, saboda maganar mawaƙi magaukaci aka suka gaya masa. Ubangiji subhanahu wata'ala da ya sai buɗe su sai ce wan najmi idha hawa ma dalla sahibukum ma gawa. An gane da cewa wannan abokin nan ba ba ta ce ba ta yi ba wa ma gawa sannan abin da yake da bagaren mawanci bane. A wata aya ko cewa mun wal qalami wa ma yasturun, na rantsi da alƙalami wa ma yasturun da abin da alƙalamin ya rubuta. Ma anta ni'matu rabbika bimajnun, kai game da ni'iman da ubangiji ya maka wahayi ba da lokaci ne. Wata aya ce ma sahibukum majnun, abokin ne naka ga haka tare da shi. A wata aya da zamu karanta nan gaba ita ma ta yi haka, qul inna ma idukum bi wahida an taqumu lillahi matna wa thumma tatafakkaru ma tasawwukum da ku tunani wannan abokin naka wanda ke ba magana makawai na fata an gane. Ya sake koyewa wa ma huwa bi qawli shahid qalilan ma tu'minun. Kun ga magana da ke ba magana maka bane, ba magana wannan magana ba magana maka bane, qur'ani ba magana maka bane. Wa ma halabna bi shi'ra wa ma ba ko masa waka ba, kai waka ma ba ta dace da shi ba. Wannan da kai da kahin wannan magana da kuke cewa hukunci ba magana hukunci ba, duk Allah ya yanke shi na fata an gane da da Allah ya yanke shi tabbatar da cewa wannan alqur'ani maganar Allah ina fata an gane. Wata ayar ta nuna cewa wa qala alladhina kafaru lil haqqi, to shi al-haqqu a wannan aya shine al-Qur'ani. Wannan ayar baya gyara ta saboda fasiri. Na'am? Ayar nan baya dan gyara ta saboda fasiri. Ne mutum. Gaskiya ne. Na ce ma sanna na rasulullahi gaskiya ne. Kazalika ma atal ladina min qablihim min rasulin illa qalu sawun, haka ne gaskiya ne, haka ayar ji. Kazalika kamar haka ma atal ladina min qablihim min rasulin, wani mai zai taɓa zuwa ta gabaninka illa qalu sawun amma sai sun ce da shi masirci ko kuma mawukaci. Na fata an gaya da ke a wajen karanta aya ne na kuskure. Allah ya samu dace. Me nake cewa kuma? Ina magana akan alhaqqu ko? Da Qur'ani da wannan aya ta ce wa qala alladhina kafaru lil haqqi, kafirai sun ce mu alhaqqu lamma ja'a lokacin da alhaqqu ta zo musu suka ce haqqu ne in hada illa sirrun mubin ko ba ko bane ba ce ne bayanani. Lafazin alhaqqu yace yana zuwa a cikin alqur'ani da ma'anan alqur'ani. An'am Allah madaukakin sarki ya cewa faqad kazzabu bil haqqi lamma ja'ahum, sai ce ne fa sawfa yatihim anba'u ma kanu yastahzi'un. Yace faqad kazzabu bil haqq, hakika sun kare ta alhaqqu lamma ja'ahum lokacin da alhaqqu ya zo musu. Yace amma fa sawfa yatihim anba'u ma kanu yastahzi'un, da sanin ba su labarin abin da suka sanci suna yi wa izgidi. An gane ko kaga wannan ayin tawon alqur'ani ne su yi shi alhaqqu. Anan din da ubangiji ya sake cewa wa kadzaba bihi qawluka huwa alhaq wallahi alaikum bi wakil.
wa kazzaba bihi qawmuka yace ai mutanen ka sun kareta shi alhalin kuma huwa alhaq alhalin shi gaskiya ne shine alhaq din kenan kaga shine ne Qur'an shine Qur'ani kashe ma ubangiji sai ta ce wa qala alladhina kafaru alhaq wato sun kafirce wa Qur'an alhaq saboda idan kana researching din Qur'ani za ka da yawa ayoyi suna zuwa da alhaq kamar da ubangiji ya faɗa wata aya falamma ja'ahumul haqq min indina qalu laula utiya mithla ma utiya Musa sai Allah ce ni awalan yakfuru bima utiya Musa min qabl ina so lokacin kun ce ni qalu sirani tabahara ko sahiran tabahara ko ko sai ma qalu inna li kullin kafirin ba ko cewa Allah ce falamma ja'ahumul haqq min indina lokacin da alhaq ya zo musu daga gurbi shine ne Qur'ani sai suka ce laula utiya mithla ma utiya Musa ina ma da a ce an ba shi irin abin da aka ba mu annabi Musa ko kace dan ne ba ba shi irin abin da aka ba annabi Musa ba sai Allah ya ce to awalan ya kafiru da wuce Musa min kabul to shi abin da aka ba da Musa kabul to da aka ba su da kafirce mishi bane ina so lokacin da Musa ya zo musu bayani da littafin da yake dauke da shi ina ce sun ce ni qalu sihirani sun ce da Musa da ya tafi ne sihiri ne masu taimakon juna sihiri ne guda Musa da taimakon juna a ƙarshe ma suka ce inna bi kullum dukkanin kafirce musu na fata an gawo da ke ma'ana kun ga wannan ayatu matan da cewa alhaqu ne alwurin alqur'ani ubangiji ya sake fada a cikin wata a laqad ji'nakum bil haqq walakinna aktharakum lil haqqi karihun dalil alhaqu ne shi wani ne shi alqur'an laqad ji'nakum bil haqq mun zo muku da alhaqu ne sai dai ko walakinna aktharakum lil haqqi karihun dalil mafi yawan ku dai game da abin da ya shafi gaskiya kuma da abin da ya shafi alqur'ani kuna kyamatansa Allah madaukakin sarki ya kare haka lokacin da ubangiji sai ta yake challenge din kafirai an yi qulu bihi jinna ko suna cewa ma yana da tubin hankali ne kaga Allah sai sun fara fa amma sai da cewa an yi qulu bihi jinna ko suna cewa ma yana da tubin hankali ne sai a bal ba tubin hankali ke shi ba abin da yasa suke mishi wannan maganar ja'ahum bil haqqi ya rubuta da haqqi in ga yanzu ja'ahum bil haqq sai ko ba wa aksaruhum kafirun bil haqqi karihun sai ko suna kyaman gaskiya ne take Allah ya sa mun dace da haka alhaqu yana zuwa da ma'anar wato alquran wa qala alladhina kafaru alhaqu lamma ja'ahum sai Allah mana kuke sarki ce in hada illa sirrun haka suke cewa ba ko wani face sirri wanda yake bayani haka irin wannan bayanin manzon haka suka gawa annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam kuma sunna ce ta makafirai tsakanin da annabawan su dan annabawa mafi yawa suke gawa ainihin manzannin su Allah ka kare mu ka tsare mu harsunan gaba mu yi kuma manzon mu goyi sai Allah ce وما آتيناهم من كتب يدرسونها وما أرسلنا إليهم قبلك من نذير وكذب الذين من قبلهم وما بلغوا معشار ما آتيناهم فكذبوا رسلي فكيف كان نكير Allah shi ayi mamaki wa ma atainahum min kutubi mu ba wasu littafai ba al-mukazzibin bil Qur'an masu karyata al-haqqu min al-Qur'ani ne ba su wasu littafai ba yanzu sunha wanda suke karanta ta wanda suke darasin sa su fahimta ba su ba ai karyata al-Qur'ani kafin al-Qur'ani wa ma arsalna ilayhim qablaka min nazir sannan da mu aiko musu wani mai gargadi da gabaninka ba mu aiko musu wani mai gargadi ba gabaninka ya rasulullah fa min ayyaka kadzabuka to dan suke karanta ka wala yasiru hukmu saboda shi hukunci bai inganta illa idza usnida li kitabin samawi sai dai idan an jingina hukuncin zuwa ga wani littafi da aka saukar daga sama aw rasulun min Allah ko kuma a jingina hukuncin zuwa ga wani manzo daga Allah ta'ala da bakin sarki wani da lam yujad wahidun minhuma idan ba a samu ɗaya daga cikin waɗannan ba a jingina hukuncin zuwa ga littafin Allah ba a jingina hukuncin zuwa ga wani wanda cikin manzannin Allah ba wa hukumun ta huwa hukumun ta wannan wani hukunci ne sadara an hawa wanda ya taso ne daga ainihin san zuciya wa huwa zaɓin ƙarya ne kuwa babu yadda za a yi zama gaskiya wa kazzaban ladina min qablihim waɗanda kuma suka gabace su ma sun kareta ai qabla qaumika wato waɗanda suka zo gabanin mutanen ka ya rasulullah su ma sun kareta manzannin su amma abin mamaki su mutanen ka wa ma balagu min ishara wa ma balagu qaumaka min ishara wato
wato da mu ba mutanen ka ɗaya bisa goma ma a ce ne abin da muka ba mu in cin kafiran ba ni abin da muka ba mu al'ummomin ba ɗaya bisa goma ba ba mutanen ka abin da muka ba su ni isha ɗaya bisa goma ba su ba ai ushin wato shine ushin wato ɗaya bisa goma wa qala manawi ana qala mawardi yace al-mishar huna abin da ake nufi da mishar ɗaya bisa goma a wannan wurin kuwa ushurul ashir wato shine ainihin wato goma bisa goma wal ashiru huwa ushurul ushuri wato abin da ake cewa ashir shine ushurul ushuri fa yakunu jaza'an min al-alf to sai idan wannan sakamakon zai kai da wato daga 1000 kenan wannan al-azhar wanda shine abin da ya bayyana al-muradu bi abin da ake nufi da shi al-mubalagatu fi taqrib shine akai mutuka wajen kankantawa ay laysa li haula al-kuffar wato wa'annan kafirin da wannan zamanin ya rasulullah ba su da ushurun ma ata yi kufa qablahu ba su da ɗayan bisa goma na abin da aka ba muka ba ma kafin da suka gabace su min musulmin kowa na kyakkyawan karfi wa tsoron umar da biyar rayuwa wa kasaratul mali da yawan dukiya amma duk da haka fa kadzabu rusuli suka karanta manzanni na da ne da aiko su zuwa gare su fa halakanahu da ka sai muka halakar da su wa lam tanfa'uhum quwwatuhum karfin su bai amfane su ba wa qulu amaruhum tsawon rayuwarsu bai amfane su ba wa kasartu amwalihim yawan dukiyarsu bai amfani da su shay'an komai ba sai da fi rihlaki anhum wajen tunkuri halaka gaban su zai kaddabu rusulahum lokacin da suka karyata manzannin su haula ya aula to kaga wa'annan ne zamanin da su suka fi dacewa bi al-muhimma bihim al-azab azaba da zago gare su da takdibihim rasulihim da sun karyata manzannin su wancan kuma duk magana da suka karyata an gane da ai suka garja manzon Allah ba dukkan su idan ka haɗa su garja annabi Muhammad tun manzon dukkan su idan ka haɗa su gaba ɗayan su duk wanda ya kare ta su an mishi azaba ya kuma wanda ya kare ta shugaban su gaskiya ne ina yanzu ko sun kare ta shu'aibu an halaka su sun kare ta salihu an halaka su sun kare ta nuhu an halaka su sun kare ta ainihin hudu shan an halaka su ina ba ta an gane da ke a'a to wanda suka kare ta nan fa kaga su suka fitar da ainihin halakar da su saboda haka Allah ce to kai ka kawo yake to ka tambaye su to yaya azaba ta kasance ga masu nisan azaba ta yaya azaban ta kasance ga wanda suke nisan ta lokacin da azaban ta zo ai in kari alaihim bi uquba musu uquba da suke yi wal ilaki da halakarwa ai huwa ya qidin mawqi'ahu ai ya auku a ma'aukansa ma'ana ya sauka ayin da ya ci saboda haka mun saboda albarkacin annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam Allah ya yi alƙawari zai mana alfarma saboda shi kowa sai dai in yi mutu zai taras amma da haka da irin ta'addancin da wani ake a cikin wannan al'umma ba a taɓa yin shi a cikin al'ummomin baya ba a tarihin duniya ba a taɓa yin wata al'umma da take cin mutum ba a taɓa yi ba al'umma ta rika cin naman mutum ɗan uwanta duk iskancin mutane na birnin da sai a wannan zamanin mutum ya kama ɗan adam ya yanka yanzu haka a kan wani matsalan an kama da ya gangare shi na sassan jikin mutum kaji ne mutum da kishi zuci kaji wacce mai kashe kuma risa na kasan gaba da yana gidan yaro yanzu saboda an kawo shi ne sassa na jikin mutum tsohon gwamna kuma shekara 8 kuma ya yi dole shekara 8 da kuma yana majalisa shi ne ma binti na shi na majalisar gaba da amma an kawo da sassan jikin mutum ne yake da shi ci ba tare da duniya ni dai ban san wata al'umma da take cin naman mutum ba duk karatun ka ban taba ba duk iskanci babu wanda suka yi iskanci kala kala irin mutanen na bulu amma ko su da suka cin naman mutum wato su ƙarke da wannan al'umma mutanen na bulu da an halakar da su saboda luwaɗi a wannan al'umma akwai wanda su suna da suke na luwaɗi akwai waɗanda aka halakar da su saboda tone mudu to wannan har to ba wai mudu ba kai kanka mana cin yau yara ba mudu da kai zai ba kai kanka mana cin
duk abin da kuka sani al'ummomin baya suna yi ba irin abin da wani al'umman ba ta duka abin na ba ni tsoro kwarai da gaske bisa abin da ba ni tsoro abin da ya bane a tarihin duniya a yanzu ana ganin mu a rufu a haka mu a haka mu a Najeriya a duniya muna wajen muna kokarin da addini gaskiya ne wai a wannan halin da muke ciki wai mun ko addini gaskiya ne ya riko da addini da riko da addini dan da gaskiya ne wallahi kuma a Najeriya ma arewa a arewa ma kuma a nan yanki wani irin muni ba su riko da addini nan bangon an sunna bangon to idan ka zo kai kiyasin wannan ka kalli duniya ne waɗanda ake tunanin suna da hannu Afghanistan to su kuma ba su da zarko da addini shi ne ma abin da ya sa duk duniya wanda muka koya yawan ma da ta Qur'ani duk duniya abin da tarihi ne abin da mu cikin kenan a yanzu a wannan shekara saboda alaƙar da addini ya samu duk yawan ma da ta Qur'ani a wannan kuma har da muke ciki to amma da mataimakin shugaban gwamnatin kasan ina sun nama mutum ko an kama shi ko ana zargin shi ana nan tumo shi da safarar namu na ada Allah ka shirin da to kun ga wannan in ba din alfarma da muke ci na annabi rahama ba annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ai da wannan labarin ake yi amma kowa fa mutu zai fatara kowa fa idan mutu bai abin da ya shiga zai fatara Allah ka tsare sai da kuma kira ga juna ya yi tsoron Allah ya tsakanin shi da Allah wannan ayoyi suna magana akan cewa wato shi abin da aka yi al'ummar da suka gabata ko abin da aka yi wannan al'ummar bai kai 1/10 duk da lafazin mai ishar akwai wasu cikin malaman tafsiri ko malaman lugha suna ganin lafazin mai ishar ne yake da ushir an gane da kyau ma'ana 10 kenan ma'ana 1/10 kenan ina fatan mun gani akwai wanda kuma suna da wata fahimta wanda ba wannan ba suna ganin a ce ushiri ana nufin wato larabawa suna da wata sana su ɗabi'a sun ce abu ya kai ushiri ma'ana ba ya kai 10 sai nufin 10 ɗaya bane an gane da kyau shi yasa ku je kusa wani wani ya ga cewa abin da ake nufi shi sakamakon ya fara daga 1000 ne wato ma'ana ba a ba ku 1/1000 abin da aka ba su ba 1/1000 yawan ku kai ba duk da cewa abin da ya fi shahara shine 1/10 an gane da kyau wa ma atina wa ma balagu mu ishara ma atina ba a ba ku 1/10 ko ba a ba su 1/10 wani abin da aka ba ma al'ummar da suka gabata ba idan kuma da sashi ɗin ƙarami kuma za mu ga haka ai ina fata mun gane ka duba ada ubangiji ayar ya musu su saboda ƙarfin jiki da girman jiki Allah ya buga misali da su ba irin girman jikin ku ba haka ubangiji sun ƙarfi cewa wani sai fil ard fa yanzuru kayfa kana aqibatu allazina min qablihim kanu ashadda minhum quwwatan wa atharu ardahum wa amaruha akthar mimma amaruha wa ja'alu rusulahum bil khair amma wa kana Allah liyadhlimahum walakin kanu anfusahum yadhlimun Allah shawara ne sai fil ard wala ku rinka tafiya bayan kasa ba ku yi yawo ne ku gani fa yanzuru kayfa kana aqibatu alladhina min qablihim su duba karkin wadanda suka gabace su kanu ashadda minhum quwwa sun fi su tsananin karfi in dai karfin jiki ne sun fi su sai sai wa kama ashadda minhum quwwatan wa atharu al-ard sannan sun fi ku tsananin raya kasa an ga sun fi ku tsananin raya kasa wa amaruha sun raya kasa sun gina ta sun mata ado aksar min ma amaruha saboda yadda muke rata a yanzu kawai a taƙaice sun raya ƙasa sun yi gina sai da muka yanzu abin da ake yi to Allah ne faɗa wa amaruha aksara min ma amaruha sun raya ƙasa sama da inda na zamanin annabi suka raya ƙasa kuma sama da inda ake raya ƙasa a yanzu amma duk wannan ƙarfin nasu da yadda suka raya ƙasa wa ja'a fi rusulihim bil bayyinat manzannin su da suka zo musu da hujjoji da wani suka kare ta Allah musu halaka su
Allah ya ce ma kana mafi yadda kuma Allah bai zalunce su ba walakin kanu anfusahum su ne suka zalunci kawunan su da suka yi fada da abin da Allah subhanahu wataala ke kokarin tabbatar. Ina fata an gaya yake Allah ya shirye da mu. Saboda haka aka rabu ne Allah madaukakin sarki ya cewa ayyuhu afalam yasiru fil ardi wa yanzuru kayfa kana aqibatu alladhina min qablihim wa kanu ashadda minhum quwwa. Sun bi tsanin ƙarfi wa ma kana Allah min yu'jizahu min shay'in fi samawati wala fil ardi amma a cikin sama da ƙasa ba abin da gagara Allah. Duk da ƙarfin su da tattalin da suka yi da suka kafirce wa Allah suka fada da annabawa sai da Allah halakar da su. Ina fata an gane. Da ka taɓa tunanin wai za ka faɗa da sunna Allah ka zauna lafiya, ba ka zauna lafiya. Ka bi sunna kai ka zauna lafiya shine kwanciyar hankalinka. Allah ka ba mu iko. Sai ce قل إنما أعظكم بواحدة أن تقولوا لله مثنى وفرادى ثم تتفكروا ما بصاحبكم من جنة إن هو إلا نذير لكم بين يدي عذاب الشديد قل ما سألتكم من أجر فهو لكم إن أجري إلا على الله وهو على كل شيء شهيد. قل كشيء مسو إنما أعيدكم بواحدة إنما وصية أبو براء وشيء أبو براء إن غير ذلك وذلك شيء لا إله إلا الله محمد رسول الله إن غير ذلك قل إنما أعيدكم بواحدة إنما وصية أبو براء هي تشي أن تقول لله وصية من الله لأجله دون الله مصنع mutum biyu shi ne islami ku tsaya mutum biyu wa furada ko dai mutum ɗaya wahida mutum ɗaya la aksara banda sama da haka li anna kasratan nasi domin yawan mutane ne suka yawa ta balbala ra'ayi to ra'ayi yana lalacewa wani ana tusa mai ra'ayi amma ka je ka tani kai kadai mutum biyu da tunani sun ma ka tafakkaru sannan ku yi tunani ba wai ba ku je ku zauna bane haka a'a idan ku kuma yake gefen kuma tafakkaru sannan ku tunani abu ya ce wala ta'ati bi natijati wato idan mutane suka yi yawa ra'ayi ana samun wato cusa ra'ayi da canjin ra'ayi wala ta'ati bi natijati sannan an tare da yawa ba a samun cikakken sakamakon da ake bukata musulun ma ya ati bi wahid biha wahid kabar da mutum ɗaya zai samu wasu nan ko mutum biyu idan kun taru ko ka koma gefe sun maka tafakkaru sannan ku tunani idan kuka yi tsayi fata alamu za ku san cewa ma bi sahibi kullun jinna wannan abokin naku ba ku tare da shi wannan abokin naku wannan gurma Muhammad sallallahu alaihi wasallam da kuka ce mahaukaci babu alamun hauka tare da shi a ga bayanin wannan Allah ne zai kore mini zai kore hauka da suka ji yawa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam in huwa illa yazirun lakum shi wa kowa bane face shi ne gargadi ne gare ku bayanin dai azabin shari kuma yana muku gargadi ne saboda a gaba akwai azaba mai tsanani da kuma shi bayanin dai kun ga anan gaba in dai ku shi ba to akwai azaba mai tsanani kun ga idan ba ku shi ba idan ba ku gaskata shi ba idan ba ku masa da'awa to akwai azaba mai tsanani shi sa lokacin da wannan aya ta sauka annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya tara mutanen gidansa duk da don suke da faɗin Allah subhanahu wa ta'ala wa anzir ashirataka al-aqrabi ya tara ya hau dutsen safa yana kira ma ashara quraishi ya ku taron quraishawa ya bani fulani ya bani fulani ya fulani bin fulani idan da kiran su bayan daya suka zo suka taru sai ce shin za ku gaskata ni a cikin abin da ba ku labari ma'ana in na ba ku labari za ku gaskata ni suka ce za mu gaggata kama jarbuna a ka kai ba mu taba jaraba ka da ƙarya ba ba mu taba samun ka da ƙarya ba sai ce musu to inni nadhirun lakum ni ne gargaɗi ne da ne kuma bayyana dai azabin shari ina muku gargaɗi ne saboda a gaba akwai azaba mai tsanani idan ba ku yi ba an gane da cewa shi ne Abu Lahab ya kalle shi ya ce ali hada jama'ata yanzu akan wannan ka tara mu duk da a wani wuri ya ce kul ya ayyuhan nas inni rasulullahi ilaikum jami'a ka ga musu ni Allah ya aiko ni zuwa gare ku baki daya bai kalli manzon Allah sai ce yanzu al'ada jama'a tana yi kan wannan ka tara mu saboda wannan maganar da ka tara mu shi a wurin wannan maganar mai yani shi ne amfani ta kalma ta ɓato shi ce mai tabballaka ya Muhammad sai Allah ya amfani da wannan kalmar ne da martani ya ce tabbat ya ba abi da hadin mutab
tabbata wato hallaka hannaye biyu na Abu Jahal sun hallaka kuma shi ma ya hallaka ma abna an maluhu wa ma kasab dukiyarsa kuma da abin da ya tara bata wadatar da shi da komai ba almuhim Allah subhanahu wa ta'ala da aka saukar da ayoyin gargadi ta ina ya fara ta gida ya fara ko sai da ya kira cikin gida ya saita sai da kowanne mai je kokari sai ta biye shi da ɗin shi ina fata Allah ya ga abin da zaka iya shari'a tana hannun Allah amma duk abin da kaga ya kamata ka ga musu na gaskiya ka ga musu kar ka dauka kuma dole ne sai sun bi a'a annabi ma an ce mishi in alaika ba wani abin da ke gani da kawai sai isar da sako Allah ka wani ko isar da sako yana za a fahimta Allah ka sani dan kai sai ce in ka ga wato dole ya azabar shi wato a gaba akwai azabar mai radadi fil akhirati ala in asaitu minhu idan kuka saba ma shi wannan manzon in ya Muhammad lahu ga musu ya kai manzon Allah ma sa'altukum ba na roƙonku ai allazi sa'altukum iyyaku ala inzari ba abin da yake roƙa gare ku saboda wa'azin da nake muku wa tabligh saboda isar da sakon da nake muku ba na tambaye ku min ajrin wani sakamako ba na ganin wani gada a wurin ku in misli qawlihi ta'ala wani da yake da faɗin Allah qul ma as'alukum alayhi min ajr ni ba na tambaye ku wani gada illa min sha'a sai dai kai wanda yake wa'azi ne wanda ya so an yattaqi ila rabbihi sabila ya kama hanya kawai ka fi zuwa ga ubangiji amma ni ba na ganin kuma a wurin ku ba kuma nake roƙon ku ba wato kawai da faɗin Allah la as'alukum alayhi ajran wato babu wani ainihin sakamako da yake tambayar ku in bil mawaddata fil qurba sai dai kai soyayya da ke cikin zumunta wani da lakum wanda kuna shi kuma na gare ku ne ayyar jin nafu ilaykum amfani da zuwa gare ku ne da Allah ittikari sabil da ittikari sabil domin rike hanya ittikari sabil ka rike hanya ka yi yanzu nafu ilaykum amfani da zuwa gare su ne wa kadhalika qurba rasulullahi qurbahum haka ne zumuntan manzo Allah da kusancin su idan sun bi shi ma da amfani zai kuma zuwa gare su in ajriya wato na da baya wurin kowa ai ma sawabi sakamako na baya wurin kowa illa ala Allah fa shine wurin Allah Allah ne biya na wa huwa ala kulli shay'in shahid kuma Allah shine shirya ne akan komai muqtari ne da mai tsinkaya ne ya alamu sidiki ya san gaskiya na ya san gaskiya da yake bara to assalamu alaikum sarki ce قل إن ربي يقذف بالحق علام الغيوب قل جاء الحق وما يبدئ الباطل وما يعيد قل إن ضللت فإنما أضل على نفسي وإن اهتديت فما يوحى إلي ربي إنه سميع قريب. نعم. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce kul ka gaya musu inna rabbi yakzibu bil haqq inna rabbi lalle ubangiji ya yakzibu bil haqq yana daukar gaskiya ne sai ya jiba ta akan mu jiba gaskiya ke akan mu kan ƙarya ubangiji sai dauki gaskiya sai dubu tarin ƙarya kai sai ya jiba ta kai sai ya a ce kawai dawa a murƙushe ta daga a murƙushe ta daga a dinga ta daga amma wallahi tallahi sai ta kai gaci ita kai gaci bal nakzifu bil haqqi ala al batil fa yadmaruhu kai da zahir haka muke sunnar Allah ce yace nakzifu bil haqq muna jefa gaskiya ne ala al batil akan ƙarya fa yadmaruhu sai ta birishe ta fa idan wa ka kwana ka shigo suka yi ta karasa rai to sai ka kai aikin wai aikin Allah ne ayyukini ila anbiya'ihi Allah shine ke jefa gaskiya zuwa ga annabawansa saboda shi Allah shine allamul ghaibi shi ne masanin ghaibi ai ma gaba ma ghara min khalqihi abin da yake ko ya gaban halittunsa ya samawati wal ard a cikin samai da kasai in ka ce musu ja'al haqqu gaskiya ta zo al-islam shine musulunci ja'al haqqu kace musu gaskiya ta zo shine annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ko ne ba جاء الحق gaskiya zai zo shine alqur'ani ko ne ba gaskiya ta zo wa mai da riga gudu ƙarya ko ba abin da za ta fara ba abin da za ta farawa kuma al-kufr wato shine kafirci ba abin da zai sake farawa wa mai da riga zaman ba abin da zai sake dawowa ba abin da zai sake dawo da shi ne kafirci gaskiya ta riga ta tabbata an gane to in gaskiya ta riga ta tabbata ta zo da tushen ta ko ina maganin ƙarya babu duk makar za su tarka su kuma su yi ruri kuma
lam yabqa lahu athar wato babu wani sauran gurbi na ƙarya ai zahaqa shirku wato shirka ta tafi lam yabqa lahu ibda'u ba ta da kuma sauran wani fara wani abu wa i'ada sannan kuma ba da mata sake dawowa ta tafi kenan Allah ka sa haka in ka ga musu inda nantu idan na bata ayin haƙi ga barin gaskiya musulma ta tawahhamu bi da irin abin da kuke tunana da shi cewa ba ina bin gaskiya bane لأني لم أتبع دينكم ودين آبائكم سبب babban addinin ku ba da addinin iyayenku saboda ku kike ganin cewa ni ba na bin gaskiya to fa inna ma adillu ala nafsi to ku sai sakamakon bata na yana gare ni ko yana gare ni inda ya ce fa inna ma adillu ala nafsi in ma bata din to ai sakamakon bata yana kaina wani da retu ai shine ai ifnu dalali shine sakamakon bata ta in wajada in ya samu fargan bisa da kaddarawa alaiha yana kai na ne yana kan zuciya yana kara raina ne ba kan uba wa yi taretu aka ne kuma in yi taretu in na shi yi to shi kuma wannan fa bima yuhi ila ya rabbi saboda wahayin da ubangiji ne ne Allahu akbar mun za Allah in ma bata kaje kin gine mata zuwa da ni wa kai na in galartu in ma bata kawai da kuke rawa fa inna adillu ala nafsi sakamakon kwatan yana kai ne amma kuma in yi tare to in kuma na shiryu to shi kuma wannan bayin kai ne fa bima yuhi saboda wahayin da ubangiji na yi mini Allahu akbar amma alqur'ani ya alqur'ani ne hikima da hikiman da ke ciki innahu sami'un lid-du'a saboda shi Allah mai jin addu'a ne qaribun sannan Allah mai kusanci ne min da'ahu da ya kira shi to yajibu kuma dai an samu sa roƙonsa ko dai an samu sa kiransa duk lokacin da ya kira sa ثم كتم تعالى السورة سمى أبوه سكة هنا السورة بتصوير آخر بوت سورة كدبل شنو حياة الكفار الذين شغلوا بالأموال شنو واتو رأيين كافرين وأن دا سكة شغلت بالدنيا والأولاد بآء عن الإيمان بغير الإيمان والعمل الصالح بكون غير أيتي وقال فقال شاء الله ولو ترى إذ فزعوا فلا ولو ترى إذ فزعوا فلا فوت وأخذوا من مكان قريب وقالوا آمنا به وأنى لهم التناوش من مكان بعيد وقد كفروا به من قبل ويقذفون بالغيب من مكان بعيد وحيل بينهم وبين ما يشتهون كما فعل بأشيائهم من قبل إنهم كانوا في شك مريب. الحمد لله سورة تقارب الله كأنفان بمعون بمكس Allah ka sa ya zama hanyar tsira gare mu Allah ka sa abin da muka faɗa yana cikin zukatanmu Allah mu da mutum sai kace wani tara ya Muhammad da za ka gansu ya kai annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam aw ayyuhal mukhatib ko kuma ya kai abokin magana idan tazi'u lokacin da suka firgita inda qurbul mauti lokacin da suka je dab da mutuwa lamman tabahu da sun faɗaka wa fahimu da sun fahimta annahum ala batil lalle su suna kan ƙarya ne wa aradul fira za su nufin gudu bi an yu'minu su kuma zuwa ga imani wa ya'malu amalan saliha su burin yin aikata aiki na ƙwarai sai dai kash wala hauta ba wurin gudu a daga an yi da mala'ikan mutuwa ko ba wani mutum a duniya da zai faramfarar da ya ma ko ido bi da mala'ikan mutuwa na rantsi muku da Allah billahi allazi la ilaha illa huwa sai ya gurin gyara sai na yi ido bi da mala'ikan mutuwa sai ya gurin gyara Fir'auna duk iskancinsa da ta'addancinsa da ƙetar iyakansa lokacin da suka yi ido bi da mala'ikan mutuwa sai ne mutu ba haka ne yake cewa falamma yugo falamma adraka wa garaku sai ce ne qala amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi bani isra'il wa anzalna ma nabiyyu zalika min al'ana
فقد عصيت قبلي وكنت من المفسدين فاليوم ننجيك ببدنك لتكون لمن خلفك آية وإن كثيرا من الناس عن آياتنا لغافلون Fir'auna da aka hurga lokacin da ruwa bilme shi ruwa mai linzami a kamfata ruwa ya kamfaci ruwa ya yi haka yi da mala'ikan mutuwa sai ce la ilaha amantu annahu la ilaha illa allazi amantu ba la imani wallahi ajiya amantu na yi imani annahu la ilaha illa allazi amantu bi Isra'il cewa babu abin da ya cancanta da bauta sai dai wannan da ƴan bani Isra'ila suke bauta mushi wa ana min muslimin Allah ka shaida min muslimin la ilaha illa Allah la gargara Allah ce shi al'an a yanzu kuma ana a yanzu wa kada a sauke kabli bayan ka riga ka saba mun tun kafin wannan lokaci wa kunta min al-mufsidin ka kasance daga cikin mabannata fal yawma nunjika bi badanika yau ne za mu tsere da gangan jikinka mu kai shi tudu litakuna liman kalfaka aya dan ya zama aya ga duk wanda zai biyo baya duk wanda zai irin abin da kai to ga aya saboda an ga wa inna kaseeran min an-nas an ayatina laqatin da yawa daga cikin mutane ya kala suke ga wurin ayoyi to shi yasa ubangiji subhanahu wataala ya fada wata aya da mu je nan gaba ko ta shekara an da rayuwa yake cewa falamma ra'aw ba'sara قالوا آمنا بالله ورسوله قالوا آمنا بالله ورسوله وشهدوا بأنهم مسلمون نعم سيسمي الله أكبر الله كتبه wannan na rawu ba su yayin da suka ga azaban bukarara suka ga mala'ikan mutuwa mararatan suka ga azaba gaba da gaba qalu zai ce ne amanna billahi wahda mun yi imani da Allah shi kai wa kafarna bima kunna bihi mushriki mun kafirce mu duk abin da ba Allah ba duk wanda ya kuka da ban bashi Allah ya a ku kaje da hankali da kwalare ku yanku imani ai imani su ga musu amfani ba lamara au basa yayin da sai suka ga mutuwa karara sai suka ga azaba karara sannan sun yi da wala shi ne su amfani ba lamma rawa ba sana yace sunnat Allah wannan sunnar Allah ce duk mutumin da sai da ya ga azaba karara sannan yi imani sai da ya ga mutuwa murarata sannan ya tuba yace ba mutuwa ce wata amfani ba sunnar Allah ce Allah ka tsare shi ne Allah ya ce wallahi tara iz fazi'u da za ka ga su lokacin da suka je duk da mutuwa da kaga abin mamaki wala fauta ta ga bawo rubutu wasu malamai suka ce walau tara iz fazi'u da za ka ga su lokacin da aka tashi daga kadari suka tashi a firgici suka irin yanayin da suka tashi za su nemi duk inda za su gudu amma fala fauta wallahi ba wani gudun bashi wadansu malamai suka ce walau tara da Allah gan su iz fazi'u a filin badar lokacin da kafirai lokacin da Allah ya aiko mala'iku suke cire kan kafirai duk inda za su gudu duk inda za su gudu sun yi amma duk da suka ba kawai fara fauta babu wurin gudu ba wuce su sai aka kama su min makarin ƙarfi a wani wanda yake na kusanci ai fala fauta lahu minna wato babu kucewa su gare ni ai la fito na ba za su kuce mana ba ai la yanjuna min azabina ba za su tsira ba daga azabar mu idan ne sta'iddu lil najati fi waqti saboda ba su tattalin tsira a lokacin ta ba su tattalin tsira a lokacin da ake tattalin tsira ba to shi ne ka tattalin tsira da inda rai da rayuwa da lafiya wa yake zuci aka kama su min makamin kari a wuri a kusa ai makamin firar da azab a lokacin da suke kokarin gudu daga mutuwa ba zai karasu lokaci zai karasu akai hawa akai faɗa man karga wannan mafasar wannan ne ko wa qalu suka ce amanna bihi mun yi imani da shi shine alhaqqu min da sai da shi alqur'ani amma wanda suka ga mutuwa karara suka ga mala'ikan mutuwa su ce amanna bihi mun yi imani da shi ko lokacin da suka ga azaba karara sai su amanna bihi mun yi imani da shi
alhaq shine gaskiyar nan alladhi jaa wanda ya zo wa zahaqa bil batil wanda kare wanda ya tafiyar da ƙarya kuma alqur'ani shine qur'ani aw muhammad ko annabi muhammadu aw islam ko musulunci Allah ce wa anna lahum tanawush ya koma waje musu amfani bil hamza wa bil wawi wa bil hamza bayna ayta nawal iman wato shine imani da musu amfani min makamin bai da gauri ne nisa ai an muhalli daga muhallinsa idan kun fi halin mutuwa suna halin mutuwa wa muhallin tuba shine kablar gargara kafin mutum ya kai gargara wa qarja wa zuwa su ko sun riga sun ketar lokaci sai sun kai gargara wala yantiru ruju ilayhi ba zai su koma zuwa gare shi ba ma'ana at-tawush ne ma'ana at-tawush inda Allah ya ce wa qalu amanna bihi suna cewa mun yi imani da shi lokacin da suka yi azaba ko lokacin da suka ga mutuwa sai Allah ya ce wa anna lahum at-tanawush ya at-tanawush shine at-tauba an gane ba su sun da mutu ba duk wanda ya ido bi da mala'ikan mutuwa ba akan da sai mutuwa shi ana ce to wato wa anna lahum tanawush to ya kuma mutuwa da amfani wasu ne shi a rujuu zai ne mun a bashi dama a dan jike saboda kowa duniya ya yara wa anna lahum tanawush ya kuma yi mishi amfani mun makanin ba'i ya riga ya risa da inda baro amma da su bashi da bayi koma shi da zai mutu ina so a bashi da mai koma ina duniya shi ya yi shekara 60-70 yana kan banna amma sai zai dubi mala'ikan mutuwa yake cewa a bashi dama ya koma asalin ta cewa rabbir ji'u wata aya ko qala rabbir ji'u ya ubangiji amma da duniya za mu gyara la'alli ta'malu salihan inna tara ya ubangiji za mu aikata aiki mai kyau kuma taraktu cikin abin da ya bari Allah ce kalla innaha kalimatun huwa qailuha wata kalma ce kawai yake fada wa min wara'ihim barzakhun ila yawmi ba'sun ta riga ta su saboda ku yi kokari tun kafin lokacin mutuwa kowa ya gyara na rantsa muku da Allah duk wanda ya zo mutuwa bai abin da yace sai ya a bashi dama ya koma duniya ya gyara shi da Allah yake cewa wa anna lahu tanawush min makamin bayt ya za a koma wurin da an riga an yi bisa to sai ga mu kenan insha Allah kuma Allah kai sai mu karasa duk da ayoyin da suke kuma suna da alaka da na baya muna roƙon abin da muka fara zama da Allah ba mu ladan shi awai da muka kuskure mu fatan Allah ya gafarta mana muna addu'a ubangiji subhanahu wa ta'ala ka saka mu Allah ka ba mu zaman lafiya ya Allah ka ba mu kwanciyar hankali Allah muna roƙon ka wannan shugabanni namu Allah ka jagoranci lamarin su Allah ka yaura sa kan daidai Allah ka zama gatan mu ya ubangiji ya Allah ka zama gatan mu Allah bukatun mu alkhairi Allah ka biya mana Allah bukatun mu alkhairi Allah ka biya mana Allah kowa da damuwarsa Allah ka yaye mana kowa da damuwarsa Allah ka yaye mana Allah iyayen mu da malamin mu Allah ka saka musu da alkhairi waɗanda suka mutu daga cikin su Allah ka ji kansu da gafara Allah ka yafe musu kurakuran su Allah wanda muke tare da su Allah ka saba da farin cikin rayuwar su Allah ka saba da su ido gare su Allah zuriyar mu Allah ka musu albarka Allah zuriyar mu Allah ka musu albarka Allah zuriyar mu Allah ka shirya su Allah ka sauke mana tarbiyyar su Allah ka sauke mana tarbiyyar su Allah ka sauke mana dawainiyin su Allah ka sauke mana dawainiyin su Allah ka sauke mana dawainiyin su Allah gafarta mana kurakuran mu ya Allah ka gafarta mana kurakuran mu ya Allah gafarta mana kurakuran mu ya Allah ka shigar da mu cikin ajalin firdaus ya Allah ka shigar da mu cikin ajalin firdaus ya Allah ka kare mu daga azabar wuta ya Allah ka kare mu daga azabar wuta ya Allah ka kare mu daga azabar wuta ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين